yaushe ni fa amona in ga kin zamo matata. Buri na zuciya in samu kamar ki in adana ta. In har kina so na doki sani tabbas ba za miki aure ba. Yan mata ki saurara dan Allah ki fahimci zance na. Ko da can na sani ke din ai ba kya furta sunana. Kunyar ki daban take a cikin yan mata, zo mu zauna. In har na aure ki to nayi alƙawari ba za ki hawaye ba. Iya wuya ki sani alƙawarin nan ne ba za na saba ba. Kina cikin raina ki sani ƙaunar ki ba za na daina ba. Taho guri na zo mai sona na san kina da kyan haiba. In kina cikin kunci ki sani tabbas ba za na jure ba. Kwalliya kyakkyawa ce ke taho mu je kin je. Allahu yayi halitta a gurin nan sai na faɗa an ji. Da fari na faɗa ƙaunar ki nake yi, yanzu ma kin ji. Ba a fi ni san ki ba har abada ki sani ba za a nunan ba. Murmushi kiyo darawa, inda so ake yin ƙauna ba za na fasa ba.